Ƙissar annabi Nuhu alaihi salam kashi na ɗaya. Kamar yadda ya gabata a cikin ƙissar annabi Adam alaihi salam lokacin da ɗansa Ƙabila ya kashe Habila, bayan da mahaifinsu annabi Adam alaihi salam ya komo daga tafiyar da ya yi ta zuwa garin Makka. An ce sai ya zo ya tarar da cewa ai Ƙabila ya kashe Habila, sai wannan abu ya bakanta masa rai. Sai ya kira ɗayan ɗan nasa mai suna Shisu, ya ba shi wasiya yake ce masa kada ya kuskura ya haɗa 'ya'yansa da na Ƙabila, domin za su yi taɓarna a bayan ƙasa. Bayan annabi Adam alaihi salam ya yi wafati, to dama shi Ƙabila yana da 'ya'ya, sai suka fuskanci irin tsanar da ake nuna masu bayan mahaifinsu Ƙabila da Shisu sun mutu. To sai iyalan Ƙabila suka koma kan duwatsu gaba ɗayansu, sai wasu daga iyalan Shisu suka haɗu da waɗancan suka yi auratayya suka kuma cakudu. To tun daga nan sai sabo ya bayyana a bayan ƙasa. Bayan sun yawaita a duniya, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko musu annabi Nuhu alaihi salam. A lokacin da yana ɗan shekara 50 sai ya zauna a cikinsu shekara 50,000, ma'ana shekara 950, yana kiransu zuwa kaɗai ta Allah shi kaɗai, yana kuma tsoratar da su a bisa saba masa da suke yi. Amma babu abinda suka rage, duk da wannan tsawon lokaci da annabi Nuhu alaihi salam ya kasance yana kiransu, yana ce musu ya ku mutane na, ni mai bayyana gargaɗi ne a gare ku bi Allah subhanahu wata'ala, ku ji tsoronsa, ku bi shi ya gafarta muku zunubanku, kuma ya jinkirta muku zuwa wani lokaci abin sani, domin idan lokaci ya yi ba ku tuba ba fa zai jinkirta muku ba. Haka annabi Nuhu alaihi salam ya dinga kiransu, amma ina ba su ma amsa masa ba, sai ma ƙara nisa suke yi daga gare shi. Shine yake gaya wa Ubangiji subhanahu wata'ala, yana mai cewa ya Ubangiji, ni na kiraye mutane na dare da rana, amma babu abinda wannan kiran nawa ya ƙara musu sai nisanta ni da su. Duk lokacin da na kiransu domin su nemi gafarar zunubansu, sai su saka hannuwansu a cikin tufafinsu su ɗaga su toshe kunnuwansu suna masu girman kai. Ya Ubangiji, na yi kiransu a fili, sannan na yi kiransa a ɓoye, ina mai ce masu ku nemi gafarar Ubangijinku, domin shi mai gafara ne. Idan kuka yi hakan, ya sako muku da ruwa daga sama, kuma ya ƙaro muku dukiya da 'ya'ya, sannan kuma idan kun mutu ya sanya ku aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ta ƙarƙashinsu. Haka annabi Nuhu alaihi salam ya yi ta kiransu, yana mai nuna musu irin ni'imomin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu, amma suka ƙi gode masa, suka ci gaba da kafircinsu da girman kai da saɓonsu. An ce shi annabi Nuhu alaihi salam shine na biyu daga cikin annabawa kuma mursalai. To a wannan tsawon lokaci da annabi Nuhu alaihi salam ya yi yana kiransu, amma ba su amsa masa ba, sai wannan abu ya sosa masa rai. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa wahayi, yana mai cewa ai babu wanda zai yi imani daga mutanenka